Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barka da aka bar ku lokaci. Kamar da muka saba hawa da dauke da sababbin fina-finai wanda za su fitowa a ranar Lahadi wannan mai zuwa. Wannan sababbin fina-finai ne masu kyau. Waɗanda su ta fasara, dukkan su sababbi ne guda uku a wannan fitowa muna tallata muku. Wannan fina-finai ne wanda zaka samu a cikin group namu na VIP kenan, group ɗin wanda ake samun sababbin fina-finai. A ranar fina-finai sun ga fito a ranar zaka same su a cikin group mu na VIP kenan. Idan ana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP, muna aza lambobin mu na wanda za ku ɗauka sai ku wani magana ta WhatsApp ko ta Telegram insha Allah. Kar ku manta ku wuni subscribe da alamar ƙararrawa. Da zarar mun dole shirye-shirye mu za ku samu su akai insha Allah. Wannan fina-finai ne sababbi masu kiliyan kuma wanda masu haske waɗanda za ku iya samu a cikin group mu na VIP a duk wanda muke saka guda uku a kowace rana. Muna saka linki namu na group mu na WhatsApp da Telegram wanda za ku iya mana magana mu sako a cikin wannan tsarin namu na VIP kenan insha Allah. Daga wanda yake bukata sai ya tuntube mu sai mu saka shi a cikin kowace ƙasa ke insha Allah. Idan kai mana magana za mu saka a cikin wannan tsarin na VIP. Da wannan insha Allah wannan garin fina-finai dukkan su wanda za ku iya samu a cikin tsarin namu na VIP. A cikin group mu ne kaɗai za ka iya samun sababbin fina-finai. Kuma kuna ganin muna tallata muku fina-finan mu sababbi kuma da group wanda kuna ganin muna yawan muku tallasa. Wannan dukkan fina-finai ne wanda za ku iya samu a cikin group mu na VIP kenan, sababbi ne kuma masu kiliya masu haske wanda kuke bukata insha Allah. Gare ku mutanen Cote d'Ivoire, Nigeria, Libya, a duk ƙasar da kake insha Allah, ba wani kuji na ke yawan ƙasa sai ba, a duk ƙasar da kake insha Allah. Idan kai mana magana za mu gaya ma yadda za ka biya kuɗin ka mu saka ka insha Allah. Musamman ma guda kallon fina-finai na Indiya Hausa kenan, duk wanda yake mana magana insha Allah za mu sa shi a cikin wannan tsarin na VIP. Mai neman ƙarin bayani kenan sai ya rubuta lambar mu sai ya rubuta WhatsApp sai mu mishi bayani ta yadda zai iya samu a nan samu fina-finai insha Allah. Daga duk wanda yake buƙatar shiga kenan sai ya rubuta lambar mu ya mana magana insha Allah. Mun gode. Kar ku manta ku mana subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku gan su akai insha Allah. Mun gode. Ga duk wanda yake buƙata sai ya rubuta lamba akwai ta Libya ta na sama wanda zai samu na sai mu magana insha Allah. Mun gode.